akwai yan kalakato na'am yan kalakato kullum ina maimaitawa me yasa muke ce musu yan kalakato sai nake gaya muku tambayar da wani dan kalakato ya mun yace me yasa kuke kira mu yan kalakato nace akwai dalili yace menene dalilin nace sallah asuba raka'a nawa kake yace raka'a biyu azhar fa yace hudu la'asar fa yace hudu magariba fa yace uku nace isha fa yace hudu nace to kawo mun aya a Qur'ani da tace ai wa'annan rakawoyin da ka lissafa a waɗannan lokatai yace akwai ta nace ta kwana gidan sauki karanto sai karanto ayar alhamdulillahi fadiris samawati wal ardi alhamdulillahi fadiris samawati wal ardi ja'ilil malaikati rusula ja'ilil malaikati rusula nuli adnihatin mathni wa thulatha wa ruba' yazidu fil khalqi ma yasha inna allaha ala kulli shay'in qadir nace dan kalakatu yayi kyau fasara ayar yace alhamdulillah godiya ta tabbata ga Allah nace haka ne fadirin samawati wal ardi wanda ya kago halittar samai da ƙasa nace haka ne ja'ilil malaikati rusulan wanda yasa mala'iku suka zama yan aika suna kawo manzanni sako nace haka ne yace mala'ikun nan masana akwai masu fifike bibiyu yace fifike bibiyu nan to sallah asuba kenan nace to ci gaba shi wasu lasa akwai masu fifike uku to fifike uku ne yace sallar magariba nace ba shakka ta fito nace ci gaba yace waruba akwai masu fifike hurhudu yace to azhar da la'asar da isha kenan nace ai kuwa na fahimta nace to amma ita ayar cewa ta fifike biyu bata ce sallar asuba ba waye fassara maka cewa fifike biyu na ana nufin sallar asuba ne yace malami na nace waye fassara maka fifike uku magariba yace shi ne malam nace waye faɗa maka fikafikan nan guda hudu azhar da la'asar da isha ake nufi yace malamin mu nace to shi yasa muka ce muku yan kalakato yanzu kai aqida ka annabi ba zai yi fassara ba ka karba sai ka fassara annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam shine hadisai kace baka yadda da su ba sai aka samu wani katon malaminka kawai da kai kirdada ya maka fassara sai ka karbi tashi ga fassarar qala rasulullahi sai ka ki sai ka karbi ta qala nace to yadda aka ka zama kenan dan qala qato saboda haka ka bi fasarar annabi ka karbi fasarar qato qala qato Allah ka raba mu da sharrin qala qato amin